Yau ma dai ranar hutu ce a zagayen daf da ƙarshe a gasar nahiyar Afirka da ake yi a Maroko. Tuni dai aka samu hudun da suka kai zagayen daf da ƙarshe da ya hada da Senegal da Masar da Najeriya da kuma mai masaukin baki Maroko. Za a ci gaba da wasannin daga ranar Laraba. A jiya aka yi wajen da Manchester United a FA Cup a Jambulo. Wasu daga cikin sakamakon wasan da aka buga a jiyan. West Ham 2-1 ta doke Queen's Park Rangers. Leeds United ta je ta lallasa Derby County 3-1 da wanda Arsenal ta je ta dura 4-1 a ragan Fosumo a zagayen yan hudu a FA Cup a jiya Lahadin. Kuma Gabriel Martinelli ne ya zura kwallo 3 rigis a karon farko a tarihi. A jiya Barcelona ta lashe Super Cup na biyu a jere kuma na 16 jimla. Bayan nasara akan Real Madrid 3-2 a wasan El Clasico na farko a bana da suka kara a Saudiya. Kenan kungiyar Camp Nou ta lashe wasa 10 a jere a dukkan fafatawa. Rabon da a doke ta tun a watan Nuwamba da Chelsea ta doke ta samu nasara a Champions League. Kungiyar Barcelona tana ta ɗayan teburi a La Liga da maki 4 tsakani da Real bayan wasan mako na 19. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.